To jama'a, yau zamu yi magana ne akan juye-juyen mulkin da ake yi a Najeriya. Gaske kake? Kwarai kuwa da gaske nake, Lawan Ahmed, me zaka iya cewa? Wannan shine dalilin zuwa na. Yawa. An Baba Rabi kana ganin an yi abba gida-gida adalci kenan? An me zaka iya cewa dangane da wannan hukuncin da alƙaliyan nan ta yanke? Na san zata iya rasa rayuwarta a kowane lokaci. Yawa kanta. Kwarai kuwa ni ma abin da nake tunani kenan. An Bosho, me zaka iya cewa dangane da wannan interview da nake akan abin da ke faruwa a Najeriya? A lahira in ne ka jahannama ba hango ka ba. Eh? Garwashi ne turbishe ka.